Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon biyu dai muna tare da babban mawaki Awwal M Tsohuwa. Wannan insha Allah ne kana sauraron waƙoƙi haka da ke haka da soyayya da haka yayi tsara za ka sani tare da Malam Awwal, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya al'amura ya ayyuka. Yawwa da Allah muna so za ka faɗa mana shin a irin waƙoƙin da kake haka wanda irin waka ne fi kwanta ma a rai ko kuma wanda waka ne ka fito daga waƙoƙin da kai irin na soyayya haka ko kuma dai na wa'azantarwa ne da ilmantarwa ne haka. Gaskiya ne. Waƙar da ta wajen mahala kai ka taro abin fadewa. Wannan ai kowanne mawaƙi ana samun shi da irin waƙar da aka ce yau ya fi son wannan waƙa kuma ga waƙar da ta fi ba shi wahala. Gaskiya ne. Inda duk da abin da ku nema ba sai mun gaya muku sosai. Gaskiya waƙar da na fi jin daɗin ta waƙar kuma da ta fi min wahala. Gaskiya waƙar da ta fi min komai wahala. Ko kuma kana son waƙar da idan na fi jin ta simple yi ta cikin kwanciyar hankali waƙar ke yin halawa. Saboda ita tana son ya yi shi kuma a duk lokacin da ta yi ta na kan jin sauƙi a cikin lamarin. Saboda mostly lokacin da nake yin ta a faɗaice nake yin ta ba wai a wani. A cikin waƙoƙin da za ka faɗa mana wacce waƙar ce ka fi santa sosai fiye da kowane waƙoƙi. Mana ai ana samu a cikin yau ga wannan waƙar ta ka fi santa fiye da kowace waƙa da kai. Gaskiya akwai amma kuma waƙar ce hujja. Kamar ya waƙar ce. Akwai wata waƙa da nake cewa annabi zan waƙe gwani na hasken duka rayuwata ya rasulullahi kai ne nake wa kirari mai fa girma. Gaskiya wannan waƙar sosai ta shiga raina sosai saboda waƙar a lokacin da gaskiya rakiya ma ne lokacin da aikin transport na kai wasu shaɗirai suka yi kawai sai na ji ko da ya kamata a ce a zo a yi yaban ma'aiki ban ce wani abu ko a lokacin ina da kiɗa a wayata ko na ga kuma na bayar nasa ko su ga layi su ma sai da mutum hanya sai suke cewa ya da ma Malam Awwal, yanzu daga lokacin da ka fara waka kawo waye Allah ya kawo za ka iya faɗa mana wanda irin ƙalubale ka fahimta game da harkar waka. ƙalubale gaskiya an same shi da ɗan yawa da kuma ana cikin sama ba ma a fita sai ji fatan Allah ya sami daji. Ƙalubale na farko a wani lokacin da ya dawo da wannan asiri ina tsowa ina zuwa kan layi wani mai kira da ke shigo ya zo da ke ni ƙarshe ma sai da take mai rage ni har sai da karɓi wayata sai da na zo gida bayan an sallama da koma ne kwana uku sannan na kai masa kuɗinsa da ne masa wannan kwanan da na karɓi wayata. Allah wani ya fara Allah wani ya maka Allah ya gaba Allah ya ba da sa'a. Mun gode muna godiya na gode sosai.